Wane na gani wannan? Kai tashi. Da ran haka kana ta ruwa bacci haka sai ka ci wanda ci naman kaza. Lokacin shan ruwa ya ke nan. Lokacin shan ruwa? Lokacin shan ruwa Bai yi ba. bai yi ba Bai yi ba. amma ya yi kusa ko Bai yi ba. ya yi kusa. A'a. Inna lillahi. Ina ga yanzu ma Kun waye azumin gendo na nawa muke na ɗai. na Ɗai. kuma a haka za mu yi 30 A haka yanzu ma ina ganin ma karfe 8. ta 8. wai na Ba da bacci kai ma ba. sai da mama ta ce mini azumin ga ban isa ba Baka isa ba? ban isa ba wala da ba in kai shi Subhanallah. Kai to bane ta ka sha hawo.